ko hari kan malamai ba. Inda don haka ne ma dinga faɗar wasu da an ɓatar da su ma muna ƙoƙarin fito da su. A'a, karatun ne hukunta dole a yi bayanan nan. Babban dalili kan haka shine abin duk da na faɗa an koma za a ga gashi kuma illolin gasu. Yau ko kafirai ba su zo suna yakanmu da su ba, daidai ne a bar wannan ƙarairayin kan ma'aikin Allah? Ya dace? To balle gashi an ɗauke su makami. Ya jama'a, bayanu anna sabab zalika yarju ila amrayn. Abin da yasa ban faɗi Abu Dufail ba a cikin marwaita dalilai ne guda biyu. Na ɗaya, walu ma ta kaddama yawmal ahad almadi fi darsi lababil, na muku bayaninsa a ran lahadi. Wato akwai nau'i na fito da abinda wasu ke kallo zagin manya. Abinda ya sa na ƙi faɗa Abu Dufail wanda yanzu zan kawo muku kuji, ba ƙage ba ƙari ba rage. Abin duk da zan ce wane ya yi, insha Allah wanda yake a Shamila a waya ku yanzu za ku gan shi ba ma sai kun tafi gida ba. Wanda babu, in an je gida a nemi littafin ko na aro ko a tafi library a duba za a gan shi. To amma na ƙi sa Abu Dufail domin faɗarsa za ta kallafa mun fito da wasu abubuwa da suke tunzura wasu daga malamai, suke tsanata akan an yi wa annabi ƙazafi. Ina wanke ƙazafin nan, suna ga tun da su hanyar cin abincinsu ta ginu da ƙazafin nan, a bar ƙazafin nan a yadda yake. Ko za a yi katin a bar masu katin su ta yi, da haka ko an yi katin ba sa magana. Kai ku kana sukan katin sai su ce ka tallata shi, sukan su sai dawo kanka. Kai da korewa kake sukan wanda ya kake, kuma abin da kake nan gaba yake da a fita a yi zanga-zanga ko a yi ko a yi zagi. Domin me? Sabul bisa da ake faɗa kake yi wa wanda yake katun. Sadda aka rushe hadisan nan daga su suke ɗaukar katun za su yi? Ko ka zage su inda a littattafan nan akwai, za su fasa? Inda za ka kai su kotu sun taɓa ka, za ka yi nasara kansu? Ashe yanzu wannan zanga-zangar da muke yi ita ce hakikar zanga-zangar da ya kamata. To amma wasu agonsu ba ni ya kamata in wannan ba, akwai wanda shi suka ayyana da shi yake yi, suna nan suna jinjina. Wasu agonsu na yi kaɗan, Allah ya fahimtar da ni wannan abu da haka kawai in dai ni na gane ba sa bukatar sai tun da dai agun wane suka ji kawai ba sa bukata. Wani malami ya ga ƙwararre a koyarwa ya shiga aji, ya fahimci akwai masu ra'ayin wahabiyanci a aji, sai ya rubuta tambayoyi ko kai rubuta tambaya guda ɗaya sai ya amso shi guda uku, ta ɗaya ta biyu ta uku. sai ya ce wannan amsar ta shekwa na ce, wannan ta shekwa ne, wannan ta shekwa ne. Sai ce ɗan ajin koya zaɓi wadda ya ga tafi dacewa. Sai suka yi ta zaɓa mafiya yawa suka tattara guguda. Sai da aka gama zaɓi ce to ku da kuka zaɓi amsa ta kaza ta shekwa ne, me dalilin ku? Ai saboda shi malamin sunna ne, mun gamsu da duk abin da zai faɗa kan sunna ne. A dai takaice Qardawi ne da Usaimin da wani malami dan ba ruwanmu guda uku ne, Qardawi da Usaimin da wani dan ba ruwanmu. Sai suka ta zaɓa Usaimin sai suka gama ya ce to me dalili? Ai shi malamin sunna ne. Sai ce to wannan amsar ta Usaimin ta Qardawi ce, ta Qardawi kuma ita ce ta Usaimin. Yanzu ya za ku ce? Juyawa ne da nuna muku tunaninku a juye yake, ba gaskiya kuke nema ba, mutum kuke nema. Lokaci yayi a kira sallah.